Allah ya tsiri shi mai yabo na gama lafiya. Kal makhluku ubangijina karin taimako nake bida a ayyukana so nake ka amince zan yi yabona sirri ya zo daga kai fitar ta zo ta guna kyawawan sunaye zababban Allah sayyiduna sira aminci ga mai kyan halaye tajal izu ubangidan su a salatin Allah kasa da alaye Allah da sahabu su ne gwanaye mai kyawawan sunaye zababban Allah sayyiduna ya sayyada Fatima hanyar sira shigar suna sai da soyayyar ki zahara masoyanki da ke nan sun sira umma a sanki nake Salamu alaika kyawawan sunaye zababban Allah sayyiduna irin ka babu a shar'a ko a hakika sayyidul muhsinina salamu alaika ya rasulur rahmati salamu alaika tahirun mudarun salamu alaika kyawawan sunaye zababban Allah sayyiduna kamilun ikililun salamu alaika abdullahi habibullah salamu alaika nasurun mansurun salamu alaika karimun mukarramun salamu alaika su isi su fadalin salamu alaika kadamu sidiki salamu alaika bashirun wa nazirun salamu alaika mustafa mujtaba mutakala baika mai kyawawan sunaye zababban Allah sayyiduna ya sahibu talazati rafi'ati ne sahibul mi'raj abul qasim ne fasihul lisan ra'uf rahim ne mahi kufr ne mahi dalal ne mai kyawawan sunaye zababban Allah sayyiduna sahibul maqami na daban kake sahibul shafa'ati kaunar ka nake sahibul wasilati muna ka muke sahibul fadilati soyayya muke ya mai ikon mayar da dare rana iya mun iya wanta boye gazawa na ka yi mani sutura da rufa tsiraici na ka ƙaran sabati inda wama a aikina mai kyawawan sunaye zababban Allah sayyiduna a ƙaran afuwa mai yago yaro ne ba hikima kawai soyayya ne hadin yabo dan koyo ne tabbas mai yaban nan dan koyo ne
صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.